Ne suna neman kudi. Gashi na na kare. Ga ni da kudi. Kai, zamani kenan. Kowa yana kan neman kudi. Duniya kenan. Allah ka yi taimako. Gashi itace ya kare. Bari ne ma dan itace. In je in hura wuta a gida. Bari in siya ba. Duniya. Har na je in saya abinci. Ina da 150. Ba sayar mun da abinci ba. Dari da 50. Gashi na kawo shi. Gashi ba komai. Gashi ba komai. Ai, duniya ya kare. Ina wani tunani. Ina wani tunani. Ina so wannan Buhari nan da zai sauka ina tunani inda ya sa rayuwar mutane yayi zafi a kadin nan da ni ne wanda zai hau wallahi ko ni shine yayi mun hando ba zan kama shi in kulle shi ba ya kulle sora wanda ya zo ya same su ba ya kulle dare kuma zai yi ehe ya kulle dare wai ya kulle dare na Plateau State ya kama babaja Babajan da kai babajan da yayi mana hanyoyi a plateau ya kama shi amma an ce gaskiya bata ruwa bata wallahi baban nan ya je za yi shari'a baba ya fita face ga hanyoyi ga wuta yayi wallahi ni da jidadi wannan mutum to ni da ni ne su da ni ne inda ya hau yayi mun handover shi ma zan kama shi kulle kawai ya karasa girman shi a can ya karasa sufa to ni gaba da kwana nawa yanzu ai ni abin da zan so ki kwana nawa yanzu kashi ma ban je ba sananin rashin abinci to ashe goma nawa to sati ba kudi ran asaba ba yau ba kudi to gaba da na yi sati yau ba abinci kai kamata kawai abun rashin kudin mama ta is over kawai gaba daya abun da ya rage a juna kenan 150 shine an kiya bani abin to ni din ba zan kosi ashe ma a cikin mu kenne mai arziki kosi ni ne kuma eh mana ai da kudi sha zan same shi ko da yaya ne zan yi kudi da zan same shi ko da yaya wallahi sai nayi ni dai ina tajin ka to su suna yi mu muna gani to mutane suna yin ai kai Arewa ni ne mai arziki. Dan 150. 150 gaba da ka ce ba arziki ba. To kai ka 100 ma. Ai kana da 150 ni ko CC na ga maka abu. Gashi to ga kan da 150. Arziki da ya rage aljuna ke. Kwata kwata ni. Kai. Rajon ma kai. It's over gaba da. Abun sai hankali. Sai hankali wallahi. Kai. Ba sai hankali. A ce ni 150 shine arziki. Wani ne mai arziki. Ga wata sowa tana fama da jakama. Ka je bari ta meke ta. Ta fiye ya wuce. Ka ta meke ta. Bari ta meke ta. Meke ta mu je. Mama zuwa ina haka mama. A bari da na. Kan je ne ma ita ce. Ka karbe ta. Bari karbe miki da ka. Ki ka ki. A bari ba ta mu. Ka kai so wa pinna. Bari kuma. So wa pinna. Ai so wa pinna zamani ne. Ai wa pinna lal. Kai wai lal. Ka kele ta ka mu ta fiye wai ta. Ta ki ba. Ina ga ni ake beta taki. Sabu. Mama nan mama da wahala yayi wata ya. Ka karbe ki kina ma sai mama sai ki kaka ma baba mama ba. Kaka tututu ba ta ma iya tafiya ba. Yanzu la kai zo ta ce wai wai yara su rena ta. Wai min mi ne ma suke yin ba. Tarike a wannan jaka ne. To menene? Wai zai sai ya wuce. Wai tarkace irin su tarkace. Kuda taje ta ce kuda taje nan ne kuna tafiya daji haka oho ai ka ba da zamani akwai zamanin nan ma akwai sabon zamani ka fa da dan yongo yau ne na gani ai zata yanzu zata ce wai yara wai ba su da hankali wai zamani gaba da ba hankali yau ne na gani ni kai ban taba gani wannan to ba da mu ko da mu Thank you.
ma ni ba hankali san kudi tabitara beta je daga dan ce mata za ta kan canfa taki to bari je duba ka gari waje tarka Benjamin, do you want match? Who is the target? Benjamin, Jacka, do you want? Jacka, do you want? Kudine, what? Kudikuma? Hey, Kudine, kuzo kuduba, Kudine. Kudakata, kudakata, Kudine, kudakata, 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 kudakata. Abundezi faru, abundezi faru. Kudine, Kudine, man. Mune musamu, nine, no, mune musamu wana kuti. Hey, mana, inyama. Abunda zai, kwa zamu kirga, zamu bishi, one after the other. Kungane? Dea yeke nuki. Zamu hada mkirga yoko keke zile. Kuse nache tunde wana safeji ya banchi ya binchiba. Kuma keka che kaisati de yako, keka na chia binchi kwa wene rana. Nine ze ndoka ya iyawa, sine wana zili. Shine keka doka kerimi wana to, keka na chia binchi kwa wene rana. Masala ya inyamani. Abunde zi faru abunde zi faru ke damiango ke damiango zamu yiwana kagane eh kuma iki mulaba ku kirga mulaba ku ina zuwa bari mu yi shawara da bana ah dai shawara kuma iki ba mu kuna tare ba muna tare ba masala ai tare mu ke ya bele yake me yace shi yace mu kudi na hankali mu kirga mu kaduba ko na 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 ciki duba kaduba ko na na ne mu gane aha kakani damyango ya yanzu ba damyango yanzu ya tafi to yanzu kudi nan namu ne mu biyu kudi nan to abinda za yi yanzu tunda yanzu kace ba ka ci abinci ba ko kadan kace ba ka ci abinci ko kadan bari mu cire wana kaje ka sai abinci da wana a kai ni dan sai abinci zan ka zo ka same ni nan fa wana haba me kuma tu duniya wana a ina mun ina mun ba haka ba Gabadia nando kudi masana kushi. Naino kushi. Wana adan kumatu wana. Kajeka seya abichi semu chimana. Kana tunanime kuma. Ayi nyamone. Baya masala. Bro, beri. Kache zezo sameka nanko. Jeka mana. Zezo sameka. Inan talam. Beri njen seya abichi ina zua. Jeka. Beri njen seya abichi. Jeka inanan. Ina zuwa ina nan ina mai kiki zoto ba za ki tafi ba ina nan bari je sai abinci je ka dan me kuma tun plato yana so ya yi mu wayo ni nyamri wana mu wayo kai sai je sai wana abinci sai je sai me kuma tu na yi woni tunani kaje ne na awo na yi nan na yi woni tunani na ce ba kaji kina ji na ina jin ka kije ki sai abinci Nine na samu wana kudi bazan tuce ka ba bazan tuce ka ba kaje ka saya dan Allah dan annabi ina na ar in ka kuskura na samu an cire kudin nan guda daya zamu yi kata kata kashi yana nan kije ki dawo na ga maka ba eh na ga maka kar ka gudu ba ina na kije mana kai ya muni assalamu alaikum ke dan labani awara awara na 150 ai dan roro canjin nan bari mu gani nan ba ka ci ba ari akwai barkono ba wannan mun hana hannu mun kashe daya anya in na sa wannan magani ya mutu ba zan samu kudin nan ba kwa kai bari in sa mishi magani bari
Zamani kashi kun kashe kanku.